أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi kusa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita ne da a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira amin yau ita ce ranar alhamis 22 ga watan sha'aban Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 16 ga watan April miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mu'min ta bayan uwa muna karatu ne a cikin suratul Rum karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 405 a kuma ƙarshen aya ta 6 fadan sa madaukakin sarki wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'adahu walakinna aktharan nasi la ya'lamun wanda ayi wusa ƙarfi ku Allah ta'ala zamu tashi kan doran aya ta 7 ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun insha Allah Allah rahmi muna lafiya ya jama'a insha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرتهم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى نعم وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون على عباد الله Allah ta'ala yake karantar da mu halayen da bayi suka samu kansu a ciki bayan ya nuna wa duniya cewa lalle shike da ƙarfin mulki ko ƙarfin fada aji a kowane lokaci ta yadda ya bayyana mu'mine labarin cewa ɗan uwansu dake bautar Allah a yankin Rum an rinjaye su amma dai su ma za su yi rinjaye a wani ɗan lokaci kalilan kuma yace duran da suka yi nasara din a wannan ranar mu'mine za su yi farin ciki da taimakon da Allah yake taimaka ma wanda yake so nan kuma yake ga maka wannan fa alƙawari ne na Allah kuma Allah baya saba alƙawarin sa sai dai mafi yawan mutane ba su da ilimin sanin waye Allah shi yasa suke saba masa to idan mutane ba su san Allah ba me suka sani na shiga abin da suka sani ne ya alamuna zahiran min alhayati ad-dunya kokarin ilimin al'umma a yau shine yaya za su rayu a duniya mutum ya san lokacin da zai fara shuka ya san lokacin da zai yi girbi idan lokacin da shi ya san lokacin da ake da shi ka san lokacin da ake shuka ba lokacin ake me ake da shi ba ya san lokacin da za a samista za ta kare ya san lokacin za ta fara ya san lokacin da tam zai fara ya san lokacin da yake karewa ya san wani time ne in yaje zai samu wani time ne in yaje ba zai samu ba amma game da lamarin Allah bai san komai ba wannan shine rayuwar dan adam yau wace kasuwa ce za a je a samu abin da arha ina kuma za a je a siyar da tsada duka bayi sun sani ila haka ne ta kowane bangare dan adam yana neman ilimin yaya ne zai rayu amma game da lahira a'a
wahum anil akhirati hum ghafilun, su din game da lahira Allah ce sun gafala, sun rafkana, sun kidima, menene Allah yake bukatar ai ba su sani ba. In ka tambaye su ma game da addinin su ce a mu ba mu da ruwa da shi, wannan addini mu ba mu sani ba, tsakani da Allah ba zan boye maka ba, ni dan boko ne. Abin da ake faɗa ke tsakani da Allah ni ba zan boye ba, ni dan boko ne, Qur'ani nan ban iya karanta shi. Wani ma da ya leka ya leka ya ce rike ya gawo, da kire ya gawo shi ma saboda yayi kama da lude in fura Allah sauka da kire ya gawo. Wani kuma yace wallahi billahi da nake kallon rubutun China haka, inda mu da Qur'ani haka nake kallon shi, kuma sunan shi Muhammadu. To wannan shedar da Allah ibayar akan bayansa ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. Yau duniya yaya za a mori, yaya za a rayu, kuma Allah yanzu rayuwar ya taso al'umma, rayuwar yake ta karba ta inda suka shirya da ma inda basu shirya din, ba rayuwar yake karba. Waɗanda suka fi kowa wayo a duniya, waɗanda suka fi kowa san duniya, waɗanda suka fi kowa san rayuwa a duniya, waɗanda suke ganin sun fi kowa ci gaba na zamani, yau Allah suke rabawa da rayuwar. Su ne suka fi kowa mutuwa, su suka fi kowa ta gayyara. Allah na so ya gwada ma duniya cewa shi fa shi ne, babu wata mafita in ba ta Allah ba. Duk inda kake tunani in ka binin za ka bulle, wallahi sumatullahi, inda ba Allah ba ne ya ce ka bi, in ka bi hanyar da ɗaya take. Mafita ƙwara ɗaya ce shi ne a koma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ta yiwuwa Allah ya yi bayinsa, bayin suna bauta masa irin yadda yake bukata, kuma Allah ya azabtar da su, ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Wannan ba aikin Allah ba ne. Allah ba zai taɓa azabtar da al'umma ba, ma damar tana ɗa'a wa dokokin da Allah ya shimfiɗa mata. Idan ka ga al'umma ta shiga halin ni'asu irin yau, to la shakka an wa Allah an je an yi ne. Ba wanda bai saba ba, ba wanda bai yi laifi ba, ba kuma kowa ya san laifinsa. Dukkaninmu kowa, in aka ce tsakaninka da Allah wani laifi, akwai laifin da kake wa Allah wanda kai kaɗai ka san kana yi, ba wanda ya sani. Wallahi kowa na da irin laifin da shi kaɗai yake yi, shi ya san yana yi, ba wanda ya san yana yi sai shi. To tsakaninmu da Allah, idan har mun tabbatar akwai laifukan da muke wa Allah wanda tsakanin mu da shi, shi kaɗai ya san muna yi, to mu ji tsoron Allah mu bar wannan laifukan. Ballantana laifi wanda yake gama gari kowa ya san kana yi. In uwa mu ji tsoron Allah, in uwa mu nemi sanin wane ne Allah. Idan baka san Allah ba za ka iya bauta wa Allah ba. Baka ji abin da Allah ya ga maka ba? Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu Allah mai rahama kenan, fas'al khabiran bihi. Idan kana so ka san waye Allah, nemi masana Allah su sanar da kai Allah. Amma ana maganar Allah mutane suna ganin ma kamar tatsuniya ake. Ana maganar addu'a suna ganin cewa addu'a ba ta aiki. Ana mummunta cewa Allah abin da yake gaya mana, in bai cin addu'a bai damu da mu ba. Qul ma ya abau bikum rabbi laula du'aukum faqad kadzabtum fasawfa yakunu lizama. Yan uwa wallahi ba mu da wata mafitar da ta wuce addu'ar nan. Mu rike mu ƙara jajircewa, mu ƙara nacewa, mu ƙara bi sau da ƙafa. Muna dai kallon yadda abubuwan ke ta ƙara rudewa, muna kallon yadda ababen ke ta ƙara yamutsewa, muna kallon yadda abubuwan ke ta ƙara cudewa. Kai dai baka tsaye dama haƙorinka, dai in ka samu kuɗinka ka ruga Kano, da an rufe Lagos ai Kano buɗe take, to kana an rufe daga ƙarfe 10 na daren yau, kana a me take an rufe, ina za ka je ka nemo? Ka kalli Kano, ka kalli yawan da Allah ya yi ma Kano. Su ka san su komai nasu daban ne, ko da me ka zo an fika. Duka har yanzu ba su yi kwana 7 da bulle wannan cutar ba a Kano din, har yanzu ba ta kwana 7 ba, amma har ta kai mutum 21 sun kamu, mutum ɗaya ya tafi. Yan uwa mu ji tsoron Allah, wallahi billahi wannan laifin mu ne, Allah ke bibiyan mu da shi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai taɓa canza ni'imar da yawa bayi ba har sai bayi sun daina da'ar da suke wa Allah. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. mutane suna neman ilimin zahiri na rayuwar duniya, yaya za su rayu, game da lamarin lahira Allah ce sun gafala, sun rafkana, ba san meye Allah ba. awalam yatafakkaru fi anfusihim, yanzu wai bayi da suke hankorin cewa ba Allah, ashe ba sa yin duba da tunani a cikin kawunan su? Ka kalli kanka, kai ka kalli kanka, idan kana shakkar samuwar Allah ta'ala, kai ka san ba kai kanka ba. Ka dai san, ka sani gidan da kake zaune ba shi ya kansa ba yinsa akai. To idan har gidan da kake zaune bai iya yin kansa, min babu aula kai ma ya kasance baka iya yin kanka yinka akai, to waye ka? Shine Allah.
ما خلق الله السماوات والارض وما بينهما الا بالحق الله bai halicci sammai da ƙasa ba da abin da ke tsakanin sama da ƙasa sai abin da yake da gaskiya dan gaskiya kuma dan ya nuna wa bayi cewa akwai shi yana nan wa ajalin musamma kuma tabbas akwai lokaci na musamman da Allah ya kebe wanda zai ji da bayinsa duk wanda yayi ba daidai ba za a hukunta shi wanda yayi daidai shi ma za a hukunta shi a kai shi aljanna Allah ka sa mu aikata daidai wa inna kathiran minan nas lalle mafi yawa daga cikin mutane bi liqa'i rabbihim game da haduwar su da ubangijin su lakafirun Allah ce sun kafirce ba sai da tashi bayan mutuwa ba da yawa wani in kace mai mutuwa yace waye je ya dawo waye je ya dawo kuma malaman nan matsalar kushishigi daga duniya sai Kaduna to Allah ya kai ka Kadunar can ma wallahi ka wuce Allah kamar arzikin cikawa da imani Allah ya ce mene gaba alrahama awalam yasiru fil ardi alam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kana akibatu alladhina min qablihim na'am kanu ashadda minhum quwwatan wa asaru al-ard wa amaruha akthara mimma amaruha na'am wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun thumma kana الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون الله يبارك لك أولم يسيروا في الأرض الله يتشن وينزو باي باسعين تفيا أبن قسن فينظروا سدوبا سوغاني كيف كان عاقبة الذين من قبلهم إن يدك ألشن نقبض سويا قسن عشان متى نباسع تفيا أيو تفيا ما تفوق ألفنا آدم yanzu abinda ake bukata duniya ana bukatar duniya ta yi shiru eh ana bukatar duniya ta yi mene shiru akwai ma wasu yankunan da duniyar ta riga ta yi shiru kamar da bayanin ke fita duniya ta yi shiru ta yi komai kafa ta dauke dabbobi waɗanda suke farautar dan adam sun fara tunanin anya me ke faruwa da duniya nan ko mutanen sun kauni eh ko mutanen sun kau bari mu fara kawo ziyara mu gani shin sun kaure mu da dama muhallin mu ne suka kore mu kalmomin ta nan inda muke zaune sabuwar unguwa ce ko shekara 60 70 80 shekara 100 menene nan daji ne ka samu dabbobin da ke yawo nan to idan aka ce kowa ya koma gida stay home stay safe ka zo na gida ka tsira in ka koma gida alaji shiru idan dabbobin suka ce to bari mu dawo masaukin mu ya kake ji ana maganar bangaren tura wannan na yammacin duniya ta kai ga yanzu idan ma baka dawo gidan dan Allah ka zauna ba ka fita dabbar dawa ta yi farauta ka ta yi gaba da kai saboda shirin ta yi yawa saboda tsittin din ta yi yawa yau mutane sun koma cikin keji dabbobi suke yawo Allah ya sawwaka Allah ka sa mana mafita Allah ka sa mana mafita mafitar kwara daya ce shine mu tuba mu koma zuwa ga Allah mu roki Allah iyaye mana zai dauke shine kawai kanu ashadda minhum quwwa Allah ce na dacan da suka gabaci mutanenka sun fi mutanenka tsananin karfi kai ka san karfin mutanen da ba iri ɗaya bane da na yau wa asarul arda sannan sun raye ƙasa sun noma ƙasa sun juye ƙasa sun burkita ta sun fitar da abin da suke buƙatar su fitar Allah ji dacan da ake gida irin na dutse sai dai ado ce ai wani yayi gidan dutse duk ƙarya ce fa gida ne na bulo za a yi ba an yaƙi a zo a lillika duwatsun ina ji ila haka ne amma da can mutanen da can din dutse suke rarrakewa su mai da shi gida wa amaruha Allah ce su rayar da ƙasa aktsara mimma amaruha fiye da yadda mutanen ka suka rayar da ƙasa wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat manzannin su sun je musu da hujjoji amma ba su yi imani ba Allah ya kashe su fama kana Allahu liyazlimahum kisan da Allah ya musu ba wai ya zalunce su bane walakin kanu anfusahum yazlimun sai dai ka sani
sun kasance suna zaluntar kawunan su da kansu. Idan Allah ya baka labarin cewa an taba yin wani ya saba an kashe shi, me ake gaya ma kai da aka yi karka kuskure ka saba, da in ka saba za a kashe ka ne. Allah ce summa kana aqibatal ladina asaa'a, sai kasance aqiba ƙarshen makomar waɗanda suka munana shine mummunar makoma. Waje za'u sayyatin sayyatun mithluha, idan ka munana amunana maka. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, kyakkyawa bai da sakamakon da ya wuce kyautatawa. Allah ka tabbatar da mu cikin kyautatawa. Saboda me muka musu mummunan sakamako, muka mai da su mummunar aqiba? An kazzabu bi ayatillah, Allah ce saboda sun ƙaryata dokokin Allah. Wa kanu yastahzi'una biha, kuma kasance suna izgili da ayoyin Allah din. Ana karanta musu alqur'ani suna cewa ƙarya ne, ana karanta musu alqur'ani suna cewa ba su yadda ba, ana karanta musu alqur'ani suna masa yarfe da kage da sharri. Manzan ma sun ce da shi sha'ir, sun ce da shi kahin, sun ce da shi majnun. Ba abinda ba su faɗa ba kan manzannin da Allah ya aiko musu. To Allah tsoron ka yake ji dan uwa da zai yi ka, ya baka lafiya, ya zauna da kai lafiya, ya baka ci, ya baka sha, duk abinda kake bukata na rayuwa ya hore maka, kuma ka saba mashi zuma ma ido. Tsakaninka da Allah, ko kai yanzu a gidanka matarka ka dai san ba kai kai ta ba, ka san akwai wanda yake shine Allahu, ba haifanta kai ba, ka san akwai wanda ya haife ta shine surukinka. Kawai zuwa kai ka lallaba da lalama da ban hakuri da lallashi ka samu aka baka, ka zo ka bata ci, ka bata sha, ka mata sutura, duk abinda take bukata na rayuwa ka mata. Shin in ta saba ma zaka zuwa mata ido? Me zaka yi? Zaka dau matakin hukunci ko? To shikenan sai Allah da yayi mu, shikenan mu dinga saba masa ba dare ba rana, kuma Allah ya zuwa mana ido. Tsoron mu yake yi in uwa mu ji tsoron Allah, mu kyautata alakar mu tsakanin mu da Allah, har gobe Allah na maraba da mu idan mun koma. Wane ne Allah da ke shimfiɗa waɗannan dokoki ake kiran al'umma zuwa ga bautarsa? Allahu shine Allahu wanda yabda'ul khalqa, shike farar halitta. Duk wata halitta da ka gani a ban ƙasar nan Allah ne iita. Suma yu'iduhu, sannan idan ainihin zaman da Allah ya kaddara mu halittar yayi ya kare, Allah shine mayar da kayan sa. Suma ilaihi turja'una, sanan komai daren dadewa zuwa ga Allah za a mayar da ku. Allah ka sa mu koma mana masu imani. Na'am. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون كما ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. يا ابن يكي. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. يا زعيم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في رغبة يخبرون. نعم. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة أولئك في العذاب محضرون. العبادة الأداء. ويوم تقوم الساعة. Allah ce ka tunatar da su ranar da kiyama za ta tsaya. Idan kiyama ta tsayu, yublisul mujrimun, miyagun bayi za su ɗebe tsammanin samun rahama a wajen Allah. Dan da zaran ka rike rigar wani, kana sa ran ta hanyar sa zaka samu ceto, kana sa ran ta hanyar sa zaka samu mafita, kana sa ran ta hanyar sa zaka samu tallafi, ka kare da shi, ka makale ta bayan sa, ka shiga kofar. Ana zuwa daidai ko aka ce kai nan? To yaya kai kace tare muke? Dole za ka kauce gefe. Kai kuma malam bismillah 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 bismillah, shi wanda na asali shi a ce bismillah ya shiga, kai kuma gefe. Abinda Allah fa zai wa bayi ki ne ranar gobe kiyama. Wa mutazul yawma ayyuhal mujrimun, Allah zai ce ku kebe kanku yau, ya ku miyagun bayi, ku koma gefe. Alam ahadi ilaykum, ya bani adama Allah ta abudu shaytan, ashe ban yi alƙawari da ku ba, ya ku ya adama cewa kar ku bautawa shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaytan makiyinku ne, kuma yana bayyana muku da kiyayyar. Wa ani ibuduni, na gaya muku cewa ni din ni za ku bautawa har siratul mustaqim. Lalle wannan shine tafarki madaidaici bautar Allah shi kadai, ashe ba mu yi wannan da ku ba.
shi Allah an yi amare shi dan ne dan rinjame shi to ai ba ku ya fara rinjaya ba wala kad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun hakika shi dan ya batar da jama'a da yawa kafin ku ashe ba ku hankali ba ba ku hankalta ba hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun wannan ita ce jahannama da ake maku alƙawari ita za ku shiga kuna so ko ba ku so Allah ka mana tsari Allah ka mana tsari Allah ka mana tsari Allah ka haramta naman mu daga wuta wuta ba ta lahira ba ta nan duniya ma muna neman tsarin ta idan ka ga mutun na cewa Allah ya kama lahira zai je wuta ya kwana 7 ko zai je wuta ya kwana 40 ko zai je wuta adadin zunubin shin ya kone wannan mahaukaci ne anan gidan duniya kana iya jure ma wuta ka bari matarka sai ta yi talge mana ka bari matarka ta gama rude ka san rude ai idan ta gama kafin ta zuba gari ta tuka kace madan in jira bari in gwada maki nini ne kin san dama dai abin da zan burge ki shi nake so tace eh ce to bari ki gani dan matsa ka kola wando ka zauna cikin tukunyar alaji kai gwani ne za ka gwada mata gwaninta kai namiji ne jarumi ka zauna cikin tukunyar ka samu awa biyu tace ho kai ne gida ho kai nawa ya malam kai in uwa idan zamu bautawa Allah mu bautawa Allah duk wani wanda kaga ya ce maka kai abinda kaga dama ranar kiyama za ai haka ai haka to kyale shi ba ne kirki bane mutumin kirki baya goyen bayan saban Allah mutumin kirki baya daure ma saban Allah gindi mutumin kirki baya taimakawa bayi zuwa ga saban Allah shi mutumin kirki har kullun malami na gari idan kana so ka gane malami na Allah na hakika shine malamin da ke kwabarka game da aikata ayyuka na Aisha malamin da ke kokarin tabbatar da kai akan aikata ayyuka na daidai wannan shine malamin Allah da Annabi amma wanda yace maka je kai shi kai zinarka ka shagiyar ka a shagiya a sha ta ba aljanna mai rabo za shi wannan mummunan malami ne mugun malami ne kaurace mu Allah kai mu da imani wa yawma taqumu sa'atu iblisul mujrimun ranar kiyama za ta tsayu Allah ce miyagun bai za su ɗebe tsammani daga samun rahama a wajen Allah wa lam yakul lahum min shurakaihim shufa'a'u gashi babun ceto da aka yi nan gidan duniya an kulle babun ceto dogo wanda shi wannan babun ceton idan ka bi shi wallahi billahi ba wanda zai saura a wuta idan har za a bi wannan babun ceton da aka shirya cewa akwai ceto idan za a bi wannan tsarin a lahira to ba wanda zai saura a wuta idan ko har za a waye gari a waye gari akwai lokacin da za a waye gari ba kowa a wuta to ai mu bautar da muke amma Allah ba ta da amfani kenan ai muna bautar Allah ne don tsoron wutarsa da kuma kwadayin rahamarsa aljanna kenan to dai kasance kai ka dawoma kan sabo har ka mutu kana sabo mu kuma mun dawoma kan bautar Allah har muka mutu muna bautar Allah kuma he muka samu kanmu a gida daya Allah bai mana adalci bai shi kuma Allah adali ne Allah baya zalunci Allah baya zalunci ba ta yiwuwa dai da wanda aka kulle shi da aka ce ya zauna da wanda ya fito su zama daidai ko ba kuma wanda ya fito zai sha bulala alaji idan Abu Lalar ta tsaya wallahi ina ga muku ɗan uwa mu yi hattara mu yi taka tsantsan mu yi ta addu'a wannan bala'i da Allah ya jirabci duniya da shi Allah iyaye mata amma abinda kake ji wai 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 to yana ta matsowa kusa na ce ake China a China ma wata ɗan yanki ne wai Wuhan shi Wuhan din yau abun ya zama kamar ya zama ma tarihi ko labari a can America da take ma abun izgili har ma shugaban kasar America yake wasa da cutar na kallon ta matsayin wata cuta ce yar China yau a duniya babu kasar da ta kai America cutuwa da cutar a duniya babu kasar da ta kai ta yau masu cutar a duniya babu kasar da ta kai ta mutuwa ana magana akalla mutum 21,000 alaji sun tafi to a zauna gida a zauna gida a zauna gida zaman gidan tun muna ganin shi a China muka gan shi a ina a Lagos da Abuja to ya taho ya zo Naija ya zo Kaduna a zauna gida yau karfe 10 na daren yau a zauna gida za ta fara aiki a ina a Kano tunaninka idan hakan ya tafi haka tunaninka kai Katsina za ka sha ne to a Katsina an shigo daura a zauna gida kuma gobe insha Allahu ta'ala karfe 7 na safiya dutse ma ita ma a zauna gida ya kamata ka san wannan duk dan uwan da kake da shi dutsen ma haga masa ya tattali garin kwaki da dan siga wannan magana garanti nake ga maka karfe 7 daga karfe 7 na safiyar gobe
daura a dutsen ma lockdown an rufe ta ba wanda zai ƙara motsi sai dai cikin gidansa gobe dutsen ma ba za a sallaci juma'a ba daura ba za a sallaci juma'a ba amma mu an ba mu dama ma iya yin sallar juma'a gobe amma daga gobe kuma illa masha Allah an dakatar haka dokar ta nuna haka kuma aka shirya daga gobe sallar juma'a ta tsaya sai illa masha Allah me muke fuskanta nan gaba azumi ko yau muna 22 ga wata yau sura kwana 8 ko 7 watan ya tsaya muna sa ran idan watan ya kama zamu yi ta tarawihi da nafiloli da ibadoji wanda zamu samu kusaci to su kansu Ramadan din in ya kama batun tarawihi babu sai dai kai taka cikin gida tafasiru da ake yi a masallatai su ma dole a dakata amma dakata doka ne ba a buƙatar tafsiri na Ramadan a wannan watan da zai kama na Ramadan dan uwa har yanzu lokacin da yake kamata mu tashi mu yi addu'a har yanzu lokacin bai yi ba har yanzu muna kallon coronavirus a matsayin ƙarya ne har yanzu muna kallon ta a matsayin siyasa ne har yanzu ba mu yadda ita ba haka na wanke hannunka cikin ruwa ka sha cutar wake wasa da cuta ne waye ciwo yake abokin wasansa yan uwa mu tashi mu roki Allah wannan taron da muke yi shi kanshi dole ya zama lockdown ayi dole ne saka muna nan muna zaman jira lokaci ne kawai da yayi shikenan dole mu tsaya yan uwa mu ji tsoron Allah yan uwa mu koma ga Allah wallahi billahi ana haka in ba sa'a ba haka Allah ya tashi duniyar shin alƙawari ake da Allah ba zai tashi duniya yanzu ba ka kalli bi sharuɗan da ake ci maka kiyama ka kalle su ka gani yau wace duniya ke motsi ne da kaga jirgi a sararin samaniya jirgin soja ne zai kai tallafi ko agaji ko gudunmawa wata ƙasa iyakar abin kenan wace kasuwa ke motsawa a duniya ana maganar dukkanin kasuwannin nan na ƙauye da ke ci sati sati dukkansu an rufe dukkansu an rufe sun tsaya kenan to tsammanin ka idan abin ya ci gaba kai za ka sha idan an zauna gida me kake da shi da za ka ci in ka zauna gidan to me ya kamata mu yi shi ne mu yi addu'a Allah ya ɗauke mana wannan bala'in su waɗanda Allah ka jaraba Allah ta'ala ka warkar da su dan idan sun warke mu ɗin mun warke ma dama suna tare da wannan cutar to mu ke cikinta malami a ji tsoron Allah a gaya ma al'umma gaskiya wallahi cutar ne is real wallahi da gaske ne mutuwan nan da turawan da ke mutuwa ba a banza suke mutuwa ba haka kawai Allah ke kashe su kuma Allah da ke kashe su yana da ikon da mu ma zai kashe mu dan duka mun yi tarayya cikin laifukan da suke ba abinda ake a can da ba ma yi a nan homo din ne ba a yi Najeriya ko ko lesbian din ne ba a yi cin naman mutanen ne ba a yi ko ko tsafin ne ba a yi ka ga ma abinda ba a yi Najeriya kabil hasin ma duk abinda dan Najeriya ya dauka sai ya fi kowa iyawa al'ummar da ta wayi gari tana farfesu da naman dan adam al'ummar da ta wayi gari jinin dan adam ya zama ruwan shanta a kuma cikin wani al'umma ake fatan zaman lafiya a cikin wani al'umma ake neman ci gaba ina za mu yan uwa ina faɗa mana laifin namu ne mu duka babu wani ɗaya da za ka kalla ka ce laifinka ne babu mene babu wani ɗaya da za ka kalla ka ce laifin wane ne duka kowa ya haɗu mun yi tarayya ne wajen saɓan Allah shi yasa Allah shi kuma yake jarabta mu da laifin da muka masa kuma a hakan ma fa a hakan ma wayafu an kasirin ne a hakan ma Allah na tausaya mana yana afuwa kan laifuka da yawa idan da Allah na kama mu da dukkanin laifin da muka yi da ba kowa yanzu in uwa mu ji tsoron Allah in uwa mu kuma zuwa ga Allah in uwa mu gane cewa Allah ya fi ƙarfin wasa ba abin wasan mu bane ina faɗa wannan magana da babban murya na san Allah kaɗai ya san adadin wanda ke ji na to wannan dama ce na samu wacce zan iya isar da saƙon wani na neman irin wannan damar bai samu ba idan har gobe kana shakka cewa ba COVID-19 idan har gobe kana tantama da ka baba to ina ce maka ka ji tsoron Allah ka bari idan kana ganin siyasa ce to kyale 'yan siyasa su yi siyasa su kai baka ciki
baka ciki abin da cutuwar nan ta shafi kowa idan aka ci arifan nan ba wanda ba zai ji a jikin sa ba iya abin da zaka tana da zaka tana abin da zaka ci shekara 100 ne duk abin da kake ganin ka tara kwana nawa zai kare inda kake sauran ka je ka samu shi ma can an rufe kaga yadda ake layin raban abinci America alaji kaga ana raban abinci ana nema kan ruwa wannan ruwan shi ana nema ai kashe kashe saboda babu saboda babu idan su da suka samu irin wannan ci gaban suka samu kansu a irin wannan mawuyacin hali ina ga kai kaga bidiyon abin da ke faruwa a Lagos bayan an yi lockdown an kawo motoci dan abinci wanda za a tallafa musu kaga yadda ake kitumulle dole ne ai wani ya rasa rayuwarsa kai ka san arzikin da ke Lagos ya linka wanda ke Katsina so 10 amma kana kallon abin da ke faruwa to abin da nake sa ya sa nake wannan maganar shine har gobe shi talaka bai san talaka ne ba bai gane ba idan aka ce kai kamar yadda muke fada idan aka ce kai idan ka daure kai sai ka samu sauki insha Allah amma idan aka ce kai kace ba kai to abin da zai biyo baya ba zai maka dadi ba waɗannan ɗan dokokin da aka sanya sun mana tsauri tabbas mun sani amma idan muka daure muka hakura akan su to insha Allah za mu samu mafita amma idan muka ce ba haka ba to za a rufe jihar duka idan kuma ya fito ya ce ya rufe jihar waye sai ya ce dan me magana da nake kenan mu gane idan an ce yanki ka za su zauna to ku zauna ku yi ta addu'a Allah da ijirce ku yana nan illa iya kawo lokaci ne wani time ne yanzu da ya kamata a fadakar da al'umma cewa a ji tsoron Allah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan yanzu ne lokacin taimako da taimakekeniya yanzu ne ya kamata a tallafawa bayin Allah yanzu ne bayin Allah suke cikin matsanancin hali da mawuyacin hali wannan abin da ake cewa arifi ka san abin Najeriya ke cewa ai har yanzu ita Najeriya ta samu tallafi da gudunmuwa daga manyan masu kuɗi ana kasuwanci ne da abin to kuma ita gwamnatin tarayyar ta fito ta ce har yanzu alƙawarin da masu kuɗin Najeriya suka mata ne cewa sun ba da kaza sun ba da kaza har yanzu abin da ya zo hannu ba abin da ya zo hannu kai dai ka san alƙawari a Najeriya ka san alƙawarin kuɗi ba ka sani bai kuɗi a hannun wani ba naka bane kuɗi a hannun wani kakkai budget da su kakkai littafi da su ba naka bane sai kuɗi sun zo hannunka suke kuɗi ƴan uwa mu ji tsoron Allah ƴan uwa mu ji taka tsantsan ƴan uwa mu zama masu kula mu zama masu kula mu zama masu kula duk yadda kake ganin kana cikin damuwa la shakka wani yafi ka shiga damuwar kar ka manta daura kwanan su nawa a ciki kwanan su nawa akalla sati guda kenan fa ko suna cikin wannan rufan Allah ta'ala ka sa mana mafita Allah ka yaye mana Allah ka sa mana mafita Allah ka yaye mana ɗan uwa koma zuwa ga Allah Allah kadai ne ke da maganin wannan bala'i annoba ko to annoba sunanta annoba daga alwaba'u ne ai alwaba bahaushe ce annoba alwaba'u ita ce afba'un ita ce alwaba cuta da ke zuwa ta zama gama gari wanda lokaci guda sai ta je inda ba a tunani lokaci guda cikin kankanin time idan ce ba buƙatar ayi hannu he guyuwa guyuwa to a rika guyuwa guyuwa din mana ka gane ai hannu hannu ba kyau he guyuwa guyuwa to a rika guyuwa guyuwa din ita ma guyuwa guyun Allah ya so ya kama ka ba he kama ka ta nan ba dano kai ana buƙatar distance ana buƙatar tazara tsakanin wane da wane alal akalli kaga dai a kaidai dai har yanzu da arama akwai sauran abun nan saboda dai ne haka kaga sura ka dinta kwa arama ballanta na da miƙo nashi hannun abinda aka ce tazara da ake buƙata alal akalli shine ka miƙa kamar tsuntsiyen ne irin ta shara ko mofa hakan nan idan ka miƙa na kusa da kai shi bai tabo shi ba to wannan haka ake buƙatar tazaras yanzu a maida abin yanzu ya zama siyasa ya zama dramatically drama ake da abin distance da ake magana spacing da ake magana a samu
ya kasance yanzu mata ma shi suke amfani da shi, wai wani ya zo shi da matarsa tana kan gado ya zo ya hauta sa ta tip tauna yace tace matsa matsa ta ba da tazara yanzu ka ta same ainihin kafa shida ya koma can gefe ya ta zauna kan kujera ya zo ya hauta ƙara dauko tip ta gwada matsa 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 ya matsa kuma ya je kaso ya dare in kudin shi ya zo yana kirga ta matso shi ma sai dauko tip shi ma sai dauko fita ta bai sanya mata matsa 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 ba a buƙatar a zo kusa da nan Allah ka iya mana da iyawarka Allah ka shige mana gaba Allah mun tuba Allah ka yaye mana Allah ta'ala ya ce walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a'u gashi kuwa waɗancan da suka bautawa wani Allah ba Allah ba ba su da wasu macetan da suka dauka cewa za su cece su dukkan wanda ka gani a nan gidan duniya an shirya masa babin ceto wasu annabawa ne za su yi wasu waliyai ne za su yi wasu shahidai ne za su yi wasu salihai ne za su yi kai aboki ma zai iya ceton aboki idan ku har aboki zai cece aboki ai kaga an sha'ai ba wanda bai da aboki yayi aboki ya cece aboki shi ma wancan abokin da aka ce to shi ma yana da aboki joni mu jona har yara ƙanana ma da aka haifa suka mutu suna jirajire su ma za su yi ceto a dai kula da kyau a kula da kyau a sa ido wa kanu bi shuraka'ihim kafirin sun kasance sun kafirce wa bautar da aka masu a nan gidan duniya ba su yadda ba su karɓi bautar ba Allah ya ce kai wa yawma taqumu sa'a ka tunatar da su ran da kiyama za ta tsaya yawma idhin a wannan rana ya tafarraqun bai za su rabu gida biyu fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir wani yankin na cikin aljanna Allah samu ne wani yankin na cikin wuta Allah ka saba mu bane Allah ce idan jama'a bai sun rabu gida biyu fa amma allazina amanu amma kaga waɗanda suka yi imani Allah tabbatar da mu cikin su wa amilus salihat suka aikata ayyuka kyawawa fahum fi rawdatin yuhbarun Allah ce suna cikin dausayi ana mutunta su ana karrama su Allah ka samu ne wa amma allazina kafaru amma kaga waɗanda suka kafirta wa kazzabu bi ayatina suka ƙaryata ayoyinmu an karanta masa alqur'ani sun ce ƙarya ne bai addini wa liqa'il akhira an ga masa akwai tashi bai mutuwa sun ce ƙarya ne Allah ce fa ulaika fil azabi muhdarun ira irin waɗannan komai yawan su za a halarto da su cikin azaba Allah kama ne tsari bayan Allah ya karanto wa bayi halayen da za su samu kansu ranar gobe kiyama sai ya sa musu mafita meye mafitar aran ma Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna Naam wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna Kuma yukhrijul layya min al mayti wa yukhrijul mayta min al hayy wa yuhyil arda ba'da mawtiha Naam wa kadhalika tukhraju Kuma wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun Kuma wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma Naam inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun Ala ibada lada fa subhanallah ku yi tasbihi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya zo a matsayin masdar ne amma na nufin amru ne fa subhanallah ku tsarkake Allah ku yi sallah dan Allah yaushe hina tumsun lokacin da kuke shiga cikin dare shine hina tumsuna din lokacin da kuke shiga cikin dare kaga dare na shigowa mun yi sallar me magriba ga kuma isha'i tana tunkarar mu nan gaba ba dadewa ko to shine abin da ake maka magana fa subhanallah ku yi tasbihi wa Allah ku tsarkake sunan Allah ku yi sallah dan Allah hina tumsun lokacin da kuke shiga cikin dare ku yi sallar magriba da isha'i wa hina tusbihun lokacin da kuke wayar gari
Ah, na ma ku yi sallah wa Allah, sallar me kenan? Asubahi. Walau alhamdu, dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, fis samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasa wa ashiyan. Ah, ku yi tasbihi wa Allah, ku yi sallah dan Allah da yammaci. Wace sallah kenan? La asr wa hina tuzhirun, lokacin da kuke shiga cikin girjin rana ma ku yi sallah dan Allah, wace kenan? Azhar. Kaga salawatul khams guda biyar a kammale a jere a jumlace a cikin alqur'ani, amma na san la shakka wancan bai sani ba, bai gane ba, ko kuma ya gane din amma bai yadda ba, har yanzu yana buƙatar ƙarin bayani. Fa subhanallah, ku yi tasbihi wa Allah, ku tsarkake sunan Allah, ku yi sallah dan Allah hina tumsun, lokacin da kuke shiga cikin dare magharib isha, wa hina tusbihun, lokacin da kuke wayan gari ma ku yi tasbihi wa Allah, sallar asubahi kenan. Wa lahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, fis samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasa ku yi godiya wa Allah, shi kadai ne abun godewa. Wa ashiyan, da yammaci ku yi tasbihi dan Allah, ma'ana ku yi sallatul asr. Wa hina tuzhirun, lokacin da kuke shiga cikin garjin rana, cikin zafin rana, azhar kenan. Allah ce ku yi sallar azhar, shi Allah da ya sa ku wannan aiki. Bari ku ji irin aikin da yake maku. Yukhrijul hayya minal mayyit, shike fitar da alhayya, rayayya minal mayyit, daga cikin matacce. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, kuma ya fitar da matacce daga jikin rayayye. Wa yuhyil arda ba'da mautiha, Allah subhanahu wataala shi kadai ne ke da ikon da zai rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Karkamanta yanzu dai a halin da muke ciki ƙasa ta mutu murus. In kana shakka je ka gonarka kai shuka yanzu, sai dai ka shuka wa tsuntsaye, ila iyaka tsuntsaye sa je su kwalkwale su tone, ko ka shuka wa tururuwa ta je ta tone ta kwashe ta je ta tanada, ila haka ne ƙasa ta riga ta mutu. Amma nan gaba kaɗan, wata biyu zuwa uku, za ka ga ta rayu da saukar ruwan sama kenan. To Allah ya ce yadda ka ga Allah na rayar da ƙasa bayan mutuwarta, wa kazalika tukhrajun, haka kuma za a fitar da ku rayayyu ranar gobe kiyama. Wa min ayatihi, na daga alamomin samuwa da wanzuwar Allah subhanahu wataala, an khalaqakum min turab, ya halicce asalin halittarku daga ƙasa ne, annabi Adam daga ƙasa aka yi shi. Kuma idza antum basharun tantashirun, kwatsam sai ga ku kun zama mutane kuna ta yaduwa. Na mutanen katsa ne duka mutum nawa ne, amma yanzu ana maganar miliyoyi ne, mutanen duniya ma da nawa ne, daga mutum bi aka fara fa, Adam da matarsa, amma yanzu duniya ba wanda ya san adadin wanda ke duniya sai Allahu. Wa min ayatihi, na daga alamomin samuwar Allah subhanahu wataala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah ya halitta muku mata, daga jikinku aka ciri matan da aka maku. Don me aka yi matan? Litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa ga matan. Mata an yi su ne don su natsar da mazaje. Idan mutum na da natsuwa shine zai iya natsar da wanda ya firgita, amma idan ya kasance shi kanshi mutum a firgice yake, zai iya natsar da wani? To Allah ya sa an gane karatun da nake nufi. Mu maza an yi mu ne don mu fita mu yi gwagwarmaya. Idan mun gaji, su mata an yi su ne don su zauna gida su kwanta su huta. Idan mun dawo sai mu huce gajiya mu a kansu. Kama ka fita ka tafi nema, ta fita tafi nema, ka dawo a gaji, ita a gaji wa zai taimaki wani? Wa zai hutar da wani? Wa zai natsar da wani? Babu. Allah sa an gane. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya al-mawadda, soyayya tsakanin miji da mata, wa rahmatan, da kuma tausayi. Abin da ke tsakanin saurayi da budurwa soyayya ce, amma ba tausayi. Ba tausayi, wallahi ba tausayi. Dan bai iya bata yau, ya bata gobe, ya bata jibi, ya bata gata, ya bata citta da masoro da kimba, ba zai iya bata ba. Ba zai dauke mata nauyin da ya kamata ya dauke ba lokacin take budurwa. Soyayya ce kawai, duk ƙarya ce. Amma lokacin ta zo gida da dadi ba dadi, dole me? Dole ya mata. Idan saurayinta ya kwanta bai lafiya, ita ce to ai shi ya jiyo. Samarin ga sunan da yawa. Sai ta canza wani,
idan shi ma budurwarsa ba ta lafiya ya dan ziyarce ta kwana ɗaya kwana biyu ta ki warke waye ce kai dan me duka ayin matan da yawa a gari saboda ba rahama amma idan miji da mata ne fa duk abin da zai faru suna tausayin juna kaga kana nema kai hawaye saboda hawayen matarka kaga ta tsa kaga ba tana kuka saboda ka shiga damuwa wannan rahama ce aikin Allah ne ba aikin ka bane kai ba kai saka sawani a tsakanin bayin Allah ba to ashe wannan bai isa mu gane girman Allah mu bautata masa ba ashe har yanzu muna musun cewa babu Allah din Allah ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun lalle a cikin wannan lamari cikin wannan harka akwai ababan kula amma ga mutanen da ke da tunani mara hankali bai gane haka mara tunani bai gane girman Allah wa min ayatihi tagabaran ma فَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ نعم إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالَمِينَ نعم وَمِنْ آيَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِهِ نعم إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ نعم ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون العبادة لدى ومن آياته نادق ألمهم سامور الله سبحانه وتعالى خلق السماوات والأرض هل تسمي دك أسي كي دكا لغا كان كسما ككالي سما كي كاسا وندي ونن سما يافك عرفنك كما كاسا هكا كوي سما بذاتا سما أشوي باي نيچا كي إتا نيچا رواي سامر دي إتا ككالي كسا ككالي إني يد ألا إشم فت أكسا جو إنك جي دوني ننفا أكان أسر ألا ذاك تاكا كغاما جنتلين دياو أسر نسمانيا دول هكادا وكان أسا Allah bai sama dan dan adam ba waqtilafu alsinatikum da sabanin da ake samu na yare harshe alaji kai dai ka san yanzu maganan nan da nake da dan China aka aje yake ta cani sanci uta unwa ta unwa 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 me za ka gane ba ka gane komai to kar aje ko ina a dauko maka igala ya tanga anga Nago nago ha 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 in aka ce ma haka yake bude bakin ka shi kuma ba haka yake nibi ba ka gane abu ai sabanin yare shi kanshi akwai abun kula kar mu manta uban mu daye ne uwar mu daye ce uban shine annabi adam mahaifiyar ita ce matarsa wanda aka ma suna da hawwa'u daga nan muka fito fa to amma ya aka yake yare ba ka ji Ya ake ni nike nawa ba ka jin nawa ya kai bana jin naka tare da cewa daga gida ɗaya muka fito daga tsatso ɗaya muka fito ashe har yanzu ba gane girman Allah ba wa alwanikum launin fata ma ka kalla ka gani alaji sai sai nuna maka ishara uban mu ɗaya ne annabi adamu amma muka zama wasu babbaku wasu farfaru wasu jajaye cikin mutanen da kake ganin turawa kala kala ne akwai wanda zaka ga shi farin nashi ya hada da jaja hakan nan wani kuma zaka ganshi farifat alaji yadda ka san ba jini a jikin sa haka kuma Allah ya halice shi akwai jinin shin wannan bai isa ka gane girman Allah ba har yanzu bai gwada maka girman Allah ba har yanzu ba gane ba ka kalli dabbobi yadda Allah ya yi su mana tunda Allah ya yi mage kai da ka ga mage ka san mage ce baka taba ganin mage kace ga kare ba zubun su daban tunda Allah yayi wannan abun mai layi-layi nan damisa wannan mai haka hakan nan tun taiga tunda Allah yayi ta da wannan zanin yayi ta ba wai daga wani zamani ta juya wani zamani ba kuma idan duniyar nan za ta nade duk taiga da zaka samu tana da wannan zanin ita kuma wannan mai dabbarin tunda Allah yayi ta haka yayi ta haka ka kula da kyau a cikin tumaki ma da Allah yayi tumakin sai yayi wata ja tinki ya ce amma ja ba kuma akuya ba ba akuya nake nufi ba tinkiya amma jar tinkiya baka wuluk
tunkiya farasal kuma duka su sunan su me tumaki ka kalli awakin sai ka samu wani baki kirin bun suru baki kirin hashe ke yake saboda tsawar baki ka samu wani ja wani kuma ka same shi farisal haka Allah ya kayan sa ka kalli irin yanayin abin da ke tsira a jikin dan adam ko da ya dan adam sai masa akwai wuraren da ke gashi akwai wuraren da ba sa gashi tsakanin maza da mata sai ya kebe wuri kaza na gashi maza da mata wuri kaza kawai maza ke yi sannan ya tashi juyawa akwai stage inda ake kaiwa gashin ya canza daga me daga baki ya koma fari amma dan ka zama da farin gashi idan baka wa Allah da'a ba Allah ba ruwan shi da kai ba za ka nuna wa Allah farin gashi ba dan shi yayi rago ba za ka gama Allah furfura ba ai Allah ai tsoho ne tsoho ba ka san ba fari fa to rago ya yake tunda aka yi shi ka gawa Allah abin nan alaji in za ka bautawa Allah ka bautawa Allah kawai waqtilafu alsinatikum wa alwanikum da sabani ne me alsinatukum yaranku wa alwanikum da launin fatanku inna fi zalika lalle a cikin wannan lamari na canza yin halittar ku daga dugo daya ko ruwa daya amma kuma ya kasance an samu bambanci wajen launi karkamanta ibo da dugon maniyi aka yi shi bahaushe ma da dugon maniyi ne ina jin ila haka ne bature nudufa ce dugo ne na maniyi haka bakin fata ma nudufa ce kuma idan ka kalli nudufar wanda aka yi fari da wanda aka yi baki iri daya ne yadda ka san ruwan da albasa ta sha ta yi zafi shi me shi kara sai shafa ya zaki ruwan iri daya ne amma albasa ta yi fada ta yi yaji tare da cewa ruwa bai da fadan komai har ana cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba ka san dalilin yasa aka ce albasa ba ta halin ruwa ba ruwa bai da yaji bai fada ruwa bai da yaji ruwa bai fada kuma shi ta sha ta girma amma kuma ita kana yanka ta ma kuka kake kana yanka kana waya ce albasa ba ta halin ruwa ba to ruwan da albasa ta sha ta yi wannan yajin shine kara ta sha ya zaki shi rake ya sha ya zaki cakwai shi rogo da dankali suka sha duk suka yi abin da suka yi shine to ya kamata mu gane Allah ƴan uwa mu gane girman Allah ƴan uwa mu bautata wa Allah shine zaman mu lafiya ruwa kaga ruwa wannan ka kalli ruwa kai daga ruwa ne ni daga ruwa ne kowa daga inda daga ruwa ne waj'alna minal ma'i kulla shay'in hay daga ruwa ne asalin mu sai dai ruwan ya sha bamban shi kanshi wannan ruwan da ka gani wanda Allah ya sanya rayuwar mu ta karkashin sa ba mai rayuwa in ba ruwa shi kanshi ruwan a ciki akwai ni'ima ta musamman da Allah ya wa dan adam ya bashi ya sha ruwa da ya bashi damar shan ruwan da ya bashi da ruwan yana so ruwa baka rayuwa sai da ruwa da Allah ya sa ma ruwa dan dano da tun ya gunduru kowa dan baka shekara 7 kana shan Pepsi Cola shekara 7 da kace a kawo maka ruwa a kawo maka Coca-Cola a kawo ruwa bayan sati biyu a kawo maka Coca-Cola bayan wata uku Coca-Cola a ce tunda aka haife ka kai Coca-Cola kake sha amma dai ko nan ka tsine zuwa a samu wanda ya kai shekara 20 tunda aka haife shi ruwa yake sha har yanzu bai canza ba har yanzu ruwa bai gundure shi ba wallahi na daga rahamar Allah subhanahu wataala da ya cire ma ruwa ɗanɗano ya cire ma ruwa taste inda ruwa na da ɗanɗano da sai ya gunduri ɗan adam Allah ya cire masa ɗanɗano ya zama salaf kuma da ka sha ka ji daɗi Allah alhamdulillah Allah ya ce inna fi zalika laayatin lalle a cikin wannan lamari akwai ababan kula lil alamin haka aramai karanta bi fatihil lam ga duk duniya ya kamata su dau haskiya ne inna fi zalika laayatin lil alimin lalle a cikin wannan lamari akwai abun kula ga masana mai ilimi masani shike ganewa wa min ayatihi ina ganin ya kamata mu kwana aramma sadaqallahu alazim
abinda muka karanta ya zan daidai Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida kuwa su huta Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka mana sulhu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kasuwar marasa jari Allah ka ba su jari masu jana hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bi ta hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna cikin nasu Allah kara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bude mu karanci salatin annabi tare da isti gifari haduwa fati abinda muka roka Allah ta'ala ya karba mana Allah shi biya bukatu